himma dai mugula lokaci mun san baya jira matasa himma dai mugula lokaci mun san baya jira matasa Allah Ubangiji mun gode har min girbe ka kare yara manyan gobe da sharrin zamani sarki ga gargasa himma dai mugula lokaci musan baya jira matasa daga rarrafe ake yin tafiya jama'a sannu dan Allah ke duniya wanda suna zuwa wasu ke tafiya zama abin labari matasa mu kula da zamani al'umma mu mai da hankali mai himma wataran babu mu wannan mun koma komai da lokaci na shaida matasa himma dai mu kula musan baya jira matasa kafin a tankaɗe a surfe da sanni ɗan yaro zai sofe da zafi ke bugu na karfe wallahi tarbiya ce tsani matasa wayo ni duniya labari ayyukan alkairi kar mu dinga ayyuka don sharri domin yana biyar mai shi ne matasa himma dai mugula lokaci musan baya jira matasa komai da lokaci ke tafiya mai zamani gaban mai laya jajirce sannan ka dauro niyya tana zuwa babu shiri matasa da zafin nema an ce ba samu mu bi sannu rabbana zai ba mu mai hankuri dan darabanmu ba abin da za ya gagar kanmu matasa himma dai mugula matasa abinda hankuri zai baka rashin sana sani zai baka da abin wani har ware da naka mu dinga godiya gun Allah matasa ina kira gare mu matasa da kudi ake kiran mai masa dadin miya ta sai Allah sa ki rayuwa ayi ta da sabta matasa himma dai mugula lokaci musan baya jira matasa kar mu dinga janyo rigima muke da ci gaban al'umma masu kyawu matasa shaye-shayen nan ba mu daina har masu sace-sace su daina zina babu kyau tana sa fitina mu haɗa kawuna don Allah matasa himma dai mugula matasa neman ilimi don gyara ɗabi'a mu tashi duk mu nemi sana'a dai kasuwa ka nemo sa'a na muna ka dan uwa don Allah matasa wallahi
lokacinmu, kyawo na duniya rudarmu, mun nemi gafarar laifinmu domin a lahira babu gudu matasa. In ba dai kula lokaci mun san baya jira matasa. Lokaci mun san baya jira matasa.